ubana ya tsine ba dan shi don ya nemi dan yayi mai abu dan ya ga shi bai iyawa shi yace yayi ni bai iyawa ban yi shi baban yace in ba kai ba na tsine ma shi yasa dan ya zina tambaya mallan to irin wanda tsinewa Allah ya karbi nace dubar shirme dubar ki ta cin yaro dubar bin da na tambaya Allah ya karbi Allah ya karbi ya kare wanda batu da ce wallahi ba tudu ba ko bayan abin ga sahara ne bisu koma nace nemi kudin mota yau kaje ka nemi mota ka koma wallahi je tudu je wurin su nemi manya aje a bada hakuri kai kamun kafa ubanka ya janye maka wannan tsine wannan wala bu uba je nemi aure kai gagare ka ai ko an nemi abin ne gagare ka ma kyakkyawan magana ya sa hankalin ubanka ya kwanta amma saboda reni yaran zamani shi yasa ce ma uban batun banza shi uban ya aiko mai da tsinewa nace kana wasa azumin da zakai na duka da ya sorrata yi wallahi wahalan banza zakai in ka fara gajiya duniya ka fara wahala duniya ba wanda zai fita maka da wannan wahala koma ka nemi a yafe ma koma ka nemi albarkan su baka albarka nace ai ba wani uba dake son ya tsine ma yaran shi ba wani uba ba wata uwa da ke son ta tsine ma diyarta ko yaronta a'a wallahi iyaye ba ne su su tsine ma yaran su ba ya iyaye za su kawo ka duniya su tsine ma an kawo ka duniya ne ana tattalin ka saboda wata ran idan iyaye suka yi taushi suka yi rauni ba su iya tashi su je su nemo abinci ku yayan aikin ku ne ku nemo abinci ku ba iyaye iyayen sun fi ku sanin wannan saboda haka akai tattalin ku akai wahala da ku akai fama da ku har ku kai wanga matsayi ya wanga matsayi uba zai ce da kai ya tsine ma uba bai tsine ma dan shi hakan nan banza ya fito ga ku yaran ne abin da kuke yin nan bai da kyau koma ka je ka kama kafan ubanka ko ubanka ya ce ka gina mai gidan bisa goma ka ce baba na yi insha Allah na yi baba ina ciki kana ciki eh ka fara yanzu nake ciki ina tattara kudi ina zuwa kai mai magana da hankalin shi je kwanta inji Allah ya ce wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira kurin kai mai iyayenku addu'a ubangijin Allah kai musu gafara kai musu jin kai Allah ka sa su wanye duniya lafiya yanda suka yi min jin kai tun ina yaro karami har na kai wanga masayi Allah kai musu jin kai fiye ga haka ga Abdullahi ibn Umar yayi kayar uwarsa bayan shi tun daga Madina har Makka cikin mu nan wanda zai ce yayi kokari ma iyaye ni bai wasa da iyaye na ba fa in zai gwada maka abin da yayi ku barin gwada muku ya ce na gida gidana sa su daya kenan na biyu na je da su Makka kai kokari na uku layya ina sai musu shanu akwai abin da kuma kuka yi gwada mi abin da kuma kai bayan wan na gida gidana sa su kame ka sa su gida su sun saka gida kai da ka girma ka kada ku cikin itace ni su ma gida suka hai in nasu ne su suka gina in ba su gina ba sun hai suna maka tattali sosai kai kadai da barin kwanciyar ka da kake yawo in ban ka ta kawo zan wanta a tamfata a shirya maka kasa saboda ba sun sanyi ya kamu da kai kukun taji ku zo kuna rena iyaye wani ma zai fadi min wa malam ai sunna mu ya bar dubo zai ma sunna ƙarya duk malamin sun ce ba ƙarya wallahi ƙarya yake yi abadan ƙarya ne Abdullahi ibn Umar yayi kayan uwarsa a bayan shi tun daga Madina har Makka bai tsaya da ita ba yayi tawafi so bakwai yayi safa da Marwa yaje Arafa yaje Mina yaje Arafa da ita yaje Muzdalifa yaje tawaful ifada ran da ya tawafi haji yace zan je fadan manzon Allah kai manzon Allah in je in nuna manzon Allah biyayyen da yake muna zance dare da rana mun ma iyaye nayi yaje wani manzon Allah ce ya Rasulullah ga uwata bayana ina dalili ya Abdullahi ibn Umar yace nayi kaza da ita nayi kaza da ita shi manzon Allah yace kana son ka nuna min cewa abin da tayi ma karama yace eh ya annabin Allah shi manzon Allah yace ya ibn Umar baka fara ba tukunna baka fara ba ita tana kayanka tana neman ka zama mutum yau ka zama mutum kai da malaika zai ce da kai in ma iyayenka da kake fama da sunan sun sauran shekara 30 duniya ko bura baka ba malaika mutuwa kaka bar ya kai 30 don na gaci kwarai amma su iyaye suna son ka rayu ka zama babban mutum wata rana
akwai manyan mutane samaro na a yau ya samu me ba iyaye amma iyayen suka samu wani abu sun tambaye shi Muhammadu ya yau na kaman ya ka samu wani abu ka ba matanka wallahi majiya ba kasuwa ba kyau yana da kudi wo yana da shi aje amma tambayan uwa yana ga umman nan tana son ya baci wani abu ne yace jiya da naje umma kasuwa ba kyau yace oh ba kasuwa ba kyau ku jiya wani yazo ya min kyautan 200,000 gashi bai jin kunya kuma ce karbi fara ku ji tsoron Allah jama'a ku bar mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah sosai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tashi uba baya nan don uban manzon Allah ya bar duniya kamin a haife shi haihuwan manzon Allah kuma cikin bakwannai kadan sai ubangiji Allah karbi ran uwarsa amma manzon Allah bai yi wasa da zuri'an shi ba rafannai ta bangaren iyayensa maza ta bangaren iyayensa mata manzon Allah bai wasa da shi ba bai wasa da su ba ga rafarin sama na kunce akan kahurci je mutu manzon Allah yana jin zafi ya zai mutu kahuri yace ya rafani na yi kokari ka ce la ilaha illallah kawai ka mutu musulmi annabi na jin zafi yana fama yayi iyayensa su dace da shi a cikin aljanna mun mun samu iyaye nan muna walakantar da su muna cin mutuncin su wani ma yace wai uban shi ba musulmin kwarai bane babana umma na ba wata musulman kwarai bane duk wani maganar banza su musulmai ne ba musulmai bane na kwarai ne ba na kwarai bane a kai kai da musulmi na kwarai amma dole ne kai musu biyayya dole ne kai musu biyayya dole ne kai musu kyautai cin su da shan su dole ne ka ba su in baka ba su ba komai bautanka na Allah komai sawan gemun ka wallahi da tace kiyama Allah bai barinka don musulunci ba haka annabi yazo maka da musulunci ba wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana na'am wa ahidna ila ibrahim ubangiji Allah yace mun yi alƙawari zuwa ga annabi ibrahim da annabi isma'il an tahira baiti lit-ta'ifin annabi ibrahim da ɗansa annabi isma'il su sarkake wannan gida an tahira su biyu su sarkake wannan gida wani gida Allah ke zance da shi shine ƙasar makka shine masallacin harami kaaba su sarkake wannan gida sarkake lit-ta'ifin amma fa ga masu tawafi kowanne masallaci a duniya in ka shiga masallacin baka zama sai ka yi sallah raka'a biyu man dakhala al-masjid fala yajlis hatta yusalli raka'atayn wanda ya shiga masallaci inji manzon Allah alaihi salatu wassalam kada ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu na sunan satahiyatul masjid gaisuwar masallaci kenan duk masallatan duniya haka ne illa al-masjid al-haram masallacin makka ka'aba shi ba haka bane ka shigo masallaci baka sallah raka'a biyu sai kai tawafi su bakwai sai kai tawafi su bakwai tahiyatul masjid kenan tawafi da zaka yi su bakwai nan shine tahiyatul masjidin ka in ka kare kana son kai raka'a biyu fa biha wa ni'ma in ya ishe ka shikenan al-muhim ka shiga masallacin ka'aba shi ba farawa da raka'a biyu shi an yi tawafi shine Allah ke ba mu labari kan annabi ibrahim da ɗansa annabi isma'il an tahira baiti lit-ta'ifin surkake waqtu sarkake wannan gida da tawafi at-tawaf sune masu zuwa mun da zamu je a makka lit-ta'ifin maluma suka ce mu kenan wajibi ne akan mu sarkake wannan gida kuma da bautan Allah ji tawafi wal akifin al akifin ay al muqimin mazauna a makka su kuma wajibi ne su sarkake wannan gida da tawafi shi yasa tawafi ba muka dake yi ba mutanen da ke shigowa suna tawafi mutan makka kuma su ma suna tawafi shi yasa kaga cikin haji sunna na annabi alaihi salatu wassalam idan mutun yayi niyyar haji ranan 8 ga wata da ake barin gidaje a jemina daga wannan wurin za a rinka sallah salatul qasr ne azafar raka'a biyu la asr raka'a biyu li sharaka'a biyu magriba raka'a uku za a yi shi inda ake yi asuba raka'a biyu sallolin da ake hudu su ake maqasr su ake ragewa a yi su biyu to in mu mun je garin saboda mu mun je aikin haji mun zama baki ne
tafiya ya kai mu to mutanen makka su kuma in za su yi haji ya za su yi wadannan salloli nan ne maluma suka yi sabani maluma fiqh kaga ra'ayin jumhurul ulama jumhurul ulama mafi yawan tattara maluma imam malik imam shafi imam ahmad ibn hanbal su suka dace suka ce abin da yasa annabi yace ayi salatul qasr cikin aikokin haji saboda masu aikin hajin nan duka masu tafiya ne illa imam abi hanifa imam abi hanifa yace ba haka bane a'a ba haka bane yace ku duba da kyau waɗanda suke zaune a makka wani ma gidan shi na cikin mina cikin mina gidan shi yake amma in yayi niyyar haji da ya sa ihrami ya ce bayan gida ga heman shi ya buga ya ajiye ai shi ba tafiya yake yi ba amma shi kuma dole ne yayi salatul qasr shine imam abi hanifa ce la salatul qasr da manzon Allah ya shar'anta mana mu yi cikin aikokin haji laysa li ajli safar wa innama li ajli alhajj ba saboda tafiya saboda haji ne kuma maganar imam abi hanifa shi ya zama wadaci ne gaskiya ashe wani lokaci kada ka tattara maluma an tattaro an yawa ka ce suke da gaskiya a'a tattaruwan jama'a da yawa ba shi ke gwada gaskiya ba mu ne duniya majority carries the vote amma wurin shari'ar ubangiji ba haka bane gaskiya inda akwai majority aka boye gaskiya ba suke da vote ba ko mutum daya ne yake da one vote shike da gaskiya ga adilla min alkitabi was sunna shike da gaskiya waruka is sujud للطائفين والآكفين الله يا من زنچي كان سركك غيدنسا ده ابو بيو توافي كما سوزوا ده مزاونا امكا باين wannan shi Allah ya ce waruka is sujud ده ماسو ركوعي ده سجدة ركوعي ده سجدة بمعنى صلاة ينونا من تشوا كامي اي صلنا اي توافي كامي اي صلى كما ده مكي بياني اي توافي نتحية المسجد bayan tawafin sai kana son kai sallah raka'a biyu ko raka'a hudu ko raka'a shida ila adadin da kake bukata nafila zaka iya kai amma kuma sai Allah ya ambata mana gabobi guda biyu kawai a cikin sallah ar-ruka bi ma'ana ruku was sujud da sujjada saboda wadanga a'aba wadanga qudwain guda biyu su ne gabobi masu muhimmanci kwarai a cikin sallah mun yi bayani shekaran jiya muka ce lokacin da bawa yafi kusanta da ubangijinsa kwarai a cikin sallah shine lokacin da ya fadi yayi ma Allah sujjada saboda sujjada gabobi ne guda takwas da Allah ya ce kaka sarrafa waɗannan gabobi ka ba kowa ka ba wani sheni ubangijin Allah da mutum yayi sujjada in dai waɗannan gabobi ba su shafi ƙasa ba sujjadan ka bai cika ba na farko tafin hannunka guda biyu na biyu gwiwar kafanka guda biyu hudu kenan na uku dudduken kafafunka guda biyu shida kenan na bakwai goshinka na takwas hancinka ya kare idan mutum yayi sujjada cikin sallah zai wani sujjadan life bai son hannunsa tafi hannu shafi kasa sai roke ya sa daya yayi haka zai sujjada sujjadan shi bai cika ba don ba haka Allah ce da mu mu yi sujjada ba saboda shi ubangijin Allah ya ambata mana ruku'i da sujjada na biyu shekaran jiya dan wa yayi tambaya a nan yace mutum ne shin yace dan shi girma da yake son dan yayi ya bashi respect da yake bukatar dan yayi mai shine shi bai son komar in dan yazo wurin shi ya durkusa a ƙasa ya gaida shi dan wa ya tambaya in dan yayi haka bai bautaci uban ba wannan ba ka hurci bane ba kaza kaza bane ka bane da kuka saba ji muna fadi sai nace a'a ba haka bane ba haka bane idan mutun ya durkusa bai sujjada ba durkusawa daban sujjada kuma daban sujjada ubangijin Allah ya haramta mana kaka sujjada ka ba wani abin halitta amma idan mutun ya durkusa aka sai gabobi biyu kawai yake sai kai ba kafafunka bane ko mun yi bayani kawai hadisi cikin kitabul bukhari wata raya da manzon Allah ke bayani yayi bayani a masallaci ya gama yace to akwai mai tambayu eh tashi yace ya rasulullah ina son ka bani labarin ubana da ya bar duniya kakana na biyar ina masayin shi a wuta yake ko aljanna
annabi ya kawaici dai kuma sai ya tashi nema abin labarin babana ko rafani na da ya bar duniya shekaru kaza yana dan wutar ne ko dan aljanna shi abin ya zama shakkenci wanga ya tace ha ni ma abani na wa labari babana yana dan wutar ne ko dan aljanna shi manzon Allah na zauri kurmi shi annabi ya ce alayhi salatu wassalam wan ina wanda ya tambaya kakansa nabiyar kakanka nabi yana cikin wuta wanda yace ubansa ubanka na cikin wuta ina mai rafani yana cikin wuta ina mai kaza yana cikin wuta aha ina wake da tambaya ya fito ba su kuka tambaya she kowa yi shuru sai sai na Umar ya tashi ya zo wurin manzon Allah ya tsuguna a ƙasa haka hadisin yace ya tsuguna a ƙasa yace rabina billahi rabba wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil islam dina she manzon Allah ya shuru sai sai da Umar ya tashi ya koma ya zauna a mazaunin shi sai manzon Allah ya tashi ya musu sallama ya shiga gida da a ce irin wannan duka wannan haramun ne kawurci ne manzon Allah bai kalewa abadan don manzon Allah bai shuru inda ya kamata ayi bayani tunda ba da niyan bauta kaje ba shi ubanka ya ce ni girmamawa da nake bukata kenan in ba kai wannan ba ban ganka ba durkusa ma uban ka samu albarka ba komar bane kai ba da niyan bauta bane shi ba da niyan bauta yake ne mai ka ba wai ka respect ne kuma mutun ya duka kasa ba bauta bane ba bauta bane mun yi bayani a wannan saboda shi ar-ruku'u was-sujud ba sarrafa aba quwwa illa Allah na'am وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا زنتي ده مكي أجيا لشيكرن جيا إن قوله تبارك وتعالى وإذ ابتلى وإن قوله تعالى وإذ جعلنا البيت مثابة للناس نفس الكلام نقوله هنا إذ مبني على السكون في محل نسب مفعول به لفعل محذوف تقديره اذكر او اتلو واذ بمعناه وقت قد تنافى يا كي النبي عليه الصلاه والسلام هر ويوم وبنجدن الله نا بامو لاباري جربت نديما النبي ابراهيم دا مكاي بياني ماسو بن صورو دا دايان